Babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Wadi Shaibu ya amince da rarraba da naɗa sababbin manyan hafsoshi zuwa muhimman wurare a rundunar domin ƙarfafa jagoranci da inganta tsari. Mai magana da yawun rundunar Laftanar Colonel Apollonia da ya bayyana hakan a matakin yana nufin sabunta dabarun aiki da kuma ƙara kuzarin rundunar. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa a cikin sababbin naɗe-naɗen akwai Manjo Janar Bamidele Alabi wanda aka naɗa shi a matsayin shugaban sashen tsare-tsare da shirye-shirye na rundunar sojin ƙasa. Premium Times ta wallafa cewa Manjo Janar Jamal Abdulsalam wanda ya koma hedikwatar tsaro ta ƙasa a matsayin shugaban ayyuka, sai kuma Manjo Janar Peter Mala da aka tura zuwa TRADOC a matsayin kwamanda. Hakan nan Manjo Janar Samson Jiya daga Cibiyar Gado da Makomar Sojojin Najeriya ya koma sashen kuɗi da kasafin tsaro. Sannan yayin da wasu kamar Manjo Janar Isa Abdullahi Musa Itsu Daga Mairo Sarasa suka samu babban mukami a hedikwatar rundunar. Shugaba Bola Tinubu ya yi kira ga sababbin hafsoshin tsaro da su ƙara zage damtse wajen ƙara yaƙar ta'addanci da 'yan fashi da sauran laifuka a ƙasar. A wajen bikin naɗa su a Aso Bila, Tinubu ya ce 'yan Najeriya na buƙatar sakamako wajen magance rashin tsaro ba uzuri ba. Sannan ya ce kada mu bar matsalolin da suka fara tun shekara ta 2009 su ci gaba. Sannan kuma ya ƙara da cewa gwamnati za ta tallafa masu da kayan aiki da fasahar zamani domin tabbatar da tsaron Najeriya. Taron ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da gwamnoni da dama. Sabon babban hafsan tsaro Janar Olufemi Oluyade ya ce za su mai da hankali kan dabarun leƙen asiri, haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro da kula da walwalar jami'an soji.